Assalamu alaikum masu kallon mu. Yau dai ga mu a kamfanin Afuwa Welding. Kamfanin Afuwa Welding kamfani ne da za mu ce shagon inda suke fitar da abubuwa daban-daban. Wani abun ma in za ka ɗauka ba nan gida Najeriya a kai shi. Bara dai ku ji daga bakin ne. Assalamu alaikum. Aminu wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bisa al'ada wannan shiri na mu za mu so mu ji cikakken sunanka. Sunana Mustapha A Sani wanda mutane suka fi sani da Afuwa. Malam Afuwa ga shi da muka zo kamfanin nan ku mun ga kuna kera kaya daban-daban. Yaya yanayin gudanar da aikin nan? To gaskiya ne kamar yadda kika ce kun ga ana kera kaya daban-daban. Wannan kusan shine abubuwan da muke yau da kullum. Kuma duka muna yin waɗannan ayyuka ne domin mu samarwa da mutane sauƙin zuwa su nemi abubuwa irin wanda mu muke yi. Domin kafin mu zo mu fara waɗannan ayyukan sai mutum ya tafi irin Lagos, Abuja, Port Harcourt da dai sauran wurare da yawa a samu su. Saboda haka cikin ikon Allah muka zo muke yin waɗannan ayyuka a wannan wurin da kuma duka mutanenmu ne muke wannan aikin. Kuma a yanayin waɗannan ayyukan naku da daga kuna yi zan ce wani aikin ma za ka ga kamar ba hannu ba ne yake ya yanayin abin kamar yadda kika gani duka kusan ayyukanmu a nan wurin 70% ko 75% gaskiya mashina ne suke yin su. Dalilin wannan kuwa shine yanzu duniya ta riga ta canja, zamani ya zo, mutane sukan yi ƙoƙarin su ƙawata gidansu da ƙarafuna waɗanda yake kamar na waje. To kamar na waje babu bambanci daman da na waje tunda su ma wajen mashina ne suke yi ba hannu ba, kuma cikin ikon Allah mu ma mun je mun kawo waɗannan mashina. To saboda haka kamar na waje dai wata kalma ce wanda yake an saba faɗa, amma ko a wajen da mashina ake tunda mun kawo mashin ɗin to zai zama ba bambanci gaskiya. To waɗanne hanyoyi kuke bi wajen zamanantar da wannan ayyukan naku? To hanyoyin da muke bi wajen zamanantarwa ko muka zamanantar da su wannan aya bayyana suke. Kusan inda za ki je wuraren da suke irin waɗannan ayyuka waɗanda ba a zamanantar ba, za ki je ki tarar mafi yawancinsu aiki ake yi da hannu, guduma ce da wasu ƙarafuna da ake dukan ƙarafunan da ƙarfin tsiya sai an lankwasa su sun je sun ba da abin da ake so. To shine bambancin mu da mashin muke yi, watakila su da hannu suke. Duk da yake idan aka dawo aikin hannun ba alfahari muke ba, wanda ya san mu ma ya san ƙwararru ne a cikin wannan harkar ta hannun. Bayan ma mun ƙware ne muka ce kai, duk da ƙwarewar mu fa mun fahimci cewar mutane suna ganin cewa wannan aikin da muke yi kamar baya burge su domin me da hannu ake sun raji a akan na waje. Sai mu ga to tunda haka ne bari ma mu je mu ma mu kawo injinan mu fara yin su kamar na wajen. Ba wani bambanci tunda a waje da mashin ake, mu ma kuma da mashin muke. Kuma wannan bambancin shine idan mutum zai iya maka guda 10 da hannu, mashin zai iya maka sama da 100 a rana ɗaya. Wannan a takaice wannan shine bambancin a bayyane. Sai me yake a kamfanin ku na Afuwa da waɗanne irin nasarori kuka fuskanta? Nasarori kam akwai su da yawa. Kusan har kullum ina faɗa nasarori a wannan kamfani tsakani da Allah sun fi matsaloli yawa. Domin ni har kullum ina faɗa kuma ina gode wa Allah subhanahu wata'ala yanda ya taimake ni na canja wannan sana'ar salo ba tare da tallafin wani ko gwamnati ba. Wannan ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala, shi kadai nasara ce wadda za a riga a iya nunawa. Domin yau a duniya duk abin da aka ce za ka iya zuwa ka siyo shi daga waje ka ɗauko shi ka kawo shi kai ba wani ba, to in har ka kawo shi nan ka samu nasara. Wanda yake a cikin injinan nan akwai injin da yake shi kadai, ba lallai mota da ake kira trailer, ba kowace trailer ce za ta iya ɗauko shi gaskiya ta kawo shi ba. Inji ne kwaya ɗaya cikin wannan kamfanin, to shi kadai wannan kawo shi nasara ce. Bayan wannan akwai wata nasarar yanda aka samu damar canjawa matasa tunani suka rungumi wannan aikin.
kuma muna da wani tsari. Ko da yau wani matashi ya gagara ba yana shaye-shaye baya jin magana, idan ya shigo kamfaninmu in har lokacin da muna da buƙatar ɗaukan ma'aikata muka ɗauke shi, to tsakani da Allah muna da wani tsari da za mu gaya maka ga kai ɗan uwanmu ne, wannan halin da kake yi ka san kana yi, ɗan uwanka sun gaya maka sun gaya mana, mu ma yanzu da aka gaya mana mun sani, za mu ɗauke ka aiki, za mu koya maka sana'a, amma da zimmar sai ka bar wannan abun, kuma za mu dinga bibiyar ka mu ga yadda kake gudanar da wannan. Ma nasarori ne da yawa, an canja matasa tunani, kuma ta dalilin wannan injina da muka fara kawowa a cikin gari, wasu wuraren daban-daban mutane sun fara yunkurin su ma su kawo injina su fara waɗannan ayyuka. Wannan muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wannan ma nasara ce. Kasancewar kowace ita sana'a za mu gani a rayuwa, bayan nasarori akwai ƙalubale, wanda irin ƙalubale kuke fuskanta? To gaskiya da yawa ba za a iya duk abin ma da kake, kusan ni rayuwa ma nakan kira ta gaba ɗaya ƙalubale. Babu wani abu da za a ce babu ƙalubale a ciki, sai dai da yawa kowa akwai yanda yake fahimtar ƙalubale. Ni duk lokacin da na fahimci cewa ga wani abu da ya wuce min duhu, ko kuma ga wani abu da a rayuwa yake ɗan bani wahala, ban cika ɗaukan wannan abun a ƙalubale ba, nakan ɗauke shi a abokin rayuwa, kuma zan bi shi a hankali cikin ikon Allah sai na zo na kau da wannan abun. To tsakani da Allah ni abubuwa ba su cika zama mun ƙalubale ba a rayuwa, matuƙar dai za a kwana a tashi za mu dinga kallon abun ta hagu da dama, wata rana za ka fahimci cewa babu shi. A cikin kuma sana'an nan babban ƙalubalen da yake damun duk wani mai sana'a irin tamu da duk wani wanda yake a Najeriya shine maganar ƙalubale na wuta, wanda yake tsakani da Allah a cikin wannan ƙalubale na wuta ni dai kusan zan ce 100% na yi maganin ƙalubalen wuta, domin yanzu a ma'aikata ta gaba ɗaya ba ruwana da harkar wuta, ko su kawo ko ba su kawo ba, babu abin da ya dame ni da su. Domin tun a wancan lokacin ina da shaguna a bakin titi, akwai wani abu da su nefa kamar yadda aka fi sanin su da shi suke cewa reading estimate, wanda yake ni a rayuwata ban yarda da wannan ba. Tun a wancan lokacin na cire wuta ta, na daina amfani da ita, saboda ba zai yiwu ba kawai in wata ni na san ban yi aiki ba, kuma kai da kake ba da wutar ka san baka ban wuta ba, kawai wai ka zo ka ce min wai ka yi estimating din abin da zan kona kaza ne, kaza zan biya gwamnati, in ban biya ba kuma kai ta bibiya ta wai gwamnati tana bi na bashi. Shi yasa ni tun a wancan lokacin sama da shekara 15 na cire wuta ta, na ce ba ni ba wuta, kuma yanzu a kamfani na 100% ba na amfani da wuta, babu ruwana da ita. Shi yasa ni wannan bai zama min kalubale ba, amma akwai abokan sana'a da wannan abun ya zama kalubale, wanda yake a wannan gabar idan za mu kira da gwamnati su wa girman Allah su gyara wuta, domin idan da za a gyara wutan nan, ci gaban da muke ganin cewa ana samu na irin waɗannan masana'antun zai zamanto ya ƙaru. Domin da yawa su waɗannan fararen mutanen in suna da sha'awar su zo su kafa irin wannan kamfaninnukan, da zara an ce masu fa in suka zo sai generator, tun daga nan magana za ta watse. To gaskiya wannan gaban muna kira ga gwamnati su dubi girman Allah su gyara wutar lantarki a ƙasar nan, wanda yake idan suka gyara da yawa abubuwa za su saisaita a ƙasar nan, za a abin da ɗinsu. To wani albishir kamfanin Afuwa wanda zai yi wa masoyansa wajen kawo musu da kuma ke To kusan muna da wannan tsarin gaskiya. Albishir ɗin da za mu yi wa kwastomominmu shi ne, duk wani wanda ya san shi kwastomanmu ne ya sa a zuciyarsa cewa har yau tun da muka fara harkar nan, a wannan harka har yau ba mu ƙara farashin abubuwan da muke yi ba, kuma ba mu da niyyar za mu ƙara. Sannan albishir ɗin da zan ƙare masu, kamar yadda suka sani kusan duk shekara nakan yi tafiya in bar ƙasar nan, duk da zimmar in je in samo wa al'ummata abubuwa waɗanda yake na zamani ne a wannan harkar. Wannan shekarar ma na je na dawo, kuma abubuwa za su fara shigowa da yadda Allah duka kwastomominmu za su gani in Allah yarda. To a wannan gabar ina sallama ga masu saurare, 'yan uwa da abokan arziki
da ma masu kallo gaba ɗaya.